Amit ya kashe Wasim, shi kuma Shelar ya kashe Amit. Saboda bakin cikin kashe kaninsa, shi kuma Shelar sai ya kashe kansa. Da kyau, wannan shiri ne mai cike da basirar Rohan. Amma sai dai duk wani mai aikata laifi yana barin hujja ba tare da ya sani ba. Kai a naka shaida ka bari. Sauran sa'a ɗaya. Kada ka bar nan wajen. Ka tana da magana ta hudu yalla bai? Kamar ya. Za ka fahimta. Amma kuma ba za ka iya yi wa wani bayani ba. Mai gida na ce wannan ne yake zuwa nan yana waya da muryoyi daban-daban? Yalla bai kamar ya. Da dai ina gani ne sai maka bayani. Kyakkyawar duniya yalla bai, wacce kowa makaho ne a cikinta. Wayo. Sai yanzu na ganka a bayan lokaci mai tsayi. Sai me dan bana tare da kai? Zan kasance tare da kai ko da yaushe Rohan. Je ka to yanzu. Mm-hmm.